Labarai da ɗumi-ɗuminsa bayan ƙazamin hari da 'yan ta'addan nan suka kai a ƙasar Mali, a yanzu wasu daga cikin 'yan Nijar da ma AES sun fara ganin cewar sojojin hayar Rasha a yanzu kamar ba su da wani amfani a wato ƙasar ta Mali, saboda abin da ya faru ana ganin kamar ba su taɓuka wani al'amari ba. Shin da gaske ne waɗannan sojoji ba su da amfani a ƙasar ta Mali? Shin da gaske ne ba su taɓuka komai ba? Masu saurare ku biyo mu domin jin yadda wasu daga cikin mutane musamman 'yan Nijar suka fara bayyana ra'ayinsu kan wannan al'amari bayan ƙazamin harin da 'yan ta'addan suka kai ƙasar Mali wanda ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda muka kawo muku rahoton labarai kan abin da ya faru a ƙasar Mali wanda 'yan ta'adda haɗin gwiwa waɗanda suke da alaƙa da Al-Qaida, JNIM da kuma wato FLA wanda suka kawo wani babban hari wanda ya sanadiyar kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara da ma dai wasu abubuwa da suka wakana. A yanzu wasu daga cikin mutane sun fara kallon wato sojojin haya na Rasha a mazaunin tamkar ba su da amfani a ƙasar saboda abin da ya faru, yayin da wasu kuma ke kallon a'a suna da amfani. Daga cikin waɗanda suke kallon cewar sojojin hayan na Rasha kamar ba su yi wani abin a zo a gani ba, suna ganin cewar dama ta yaya za a ce waɗannan sojoji da aka ɗauko su domin a biya su ba su zo ne domin su yaƙi a kashe su ba, ba su zo domin su yaƙi su cutu ba, sun zo ne domin su yaƙi a biya su. Don haka sojan ƙasar Mali da zai iya sadaukar da ransa ya yi yaƙi ba tare da jin komai ba, waɗannan sojoji na haya na Rasha ba za su iya yin yaƙi su sadaukar da kansu a kashe su ba ko kuma su cutar da kansu. Inda babu shakka wasu na ganin wato dai sojojin ƙasa su ya kamata su dage su yi yanda ya kamata domin kare ƙasarsu. Idan sojojin ƙasa ba su kare ƙasa ba, na haya babu abin da za su amfanar. Inda wasu ke kallon cewar wato a yanzu sun yanke ƙauna da samun wato wani tagomashi na tsaro daga waɗannan sojoji na haya na Rasha. Sai dai kuma wasu na ganin cewa a'a, waɗannan sojojin haya na Rasha suna da matuƙar amfani domin da ba don su ba da abin da aka soyi a ƙasar Malin da an aiwatar da shi, kamar yadda aka bayyana cewa wani sabon juyin mulki aka soyi a ƙasar ta wato Mali, wanda kuma cikin ikon Allah sojojin nan na Rasha sun daƙile al'amarin, wanda ba don su ba wasu na ganin cewar da yanzu an kai ga 'yan ta'addan su cimma abin da suke so su cimma. Don haka wasu ke ganin waɗannan sojoji na haya na Rasha suna da matuƙar amfani a ƙasar, duk da cewa ɗauko su aka yi haya, amma kuma suna da ƙwarewar da wato sojojin ƙasar ta Mali ba su da shi, sannan suna da dabarun yakin da suke koyawa sojojin da suke na Malin da kuma wato abubuwa da suka shafi wato tsaro na zamani, wanda wasu ke kallon cewar bai kamata ma a ringa ganin baiken sojojin ƙasar Rasha a ƙasar ba. A yanzu dai wannan al'amari na hari da wannan wato ƙungiyoyi na ta'addanci haɗakarsu suka kawo ya bar baya da ƙura, yayin da waɗannan ƙungiyoyi wato da suke da alaƙa da Al-Qaida, JNIM da kuma FLA tabbas babban shiri suka yi kamar yadda batutuwa suka bayyana. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan, muna so mu ji ra'ayinku. Shin waɗannan sojojin haya na Rasha suna da matuƙar amfani ko kuma ba su yi amfani ba a wannan ƙasa ta Mali? Sun taɓuka komai ko ba su taɓuka ba? Muna so mu ji ra'ayinku kan haka. Masu saurare, muna roƙonku idan wannan shine farkon zuwanku wannan tasha, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin yin hakan ne zai ringa ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora rahotannin labaranmu a wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode.